إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ورضيت بالله ربا وبمحمد نبيا والإسلام دينا بسم الله الرحمن الرحيم. wanda ya ce bayan haka malam don Allah hakika nawa mace take da shi, haƙi nawa mace take da shi akan mijinta, kuma idan mutum matafiyi ne kwana nawa zai yi ya koma wajen iyalinsa. Haƙƙin gaskiya yana da yawa, amma ni ba kasafai nake bayani akan haƙƙi ba. Ina ga aure fadlu ne da ihsanu. Indai kana son mace ka aure ta aure ka tana son ka, komai za ta iya maka, komai za ka iya mata, ba tare da lissafin nawa ne nata nawa ne naka ba. In ka ji ana neman haƙƙi sai an zo kotu sai a ce to me haƙƙinta, amma ana zaman lafiya komai za ka iya wa mataka har ma fiye da haƙƙin nata. Saboda haka haƙoƙin suna nan a rubuce, amma dai zaman aure fadlu ne da ihsanu, kyautatawa ne da kuma wato sadaukarwa. Sannan tafiya ɗin matar za ka tambaya, idan na tafi kwana nawa kike ganin zan yi in na dawo ban cuce ki ba. Akwai wacce za ta iya haƙuri shekara, wacce za ta iya haƙuri wata 6, wata 4, wata 3, wata ma wata 1, wata za ta ce gaskiya ma duk sati 2 ni ka dawo. Ya dangana ga irin matar, so ba za mu iya cewa ga wata ƙa'ida sananniya ba, sai dai a tambayi ita matar taka, ita za ta faɗi abin da za ta iya haƙuri da kuma inda za ta iya juriya. Wanda ya ce malas ina son in yi sadaka zuwa ga kakana, ya rasu da babana da kakata da yayana da yayata mace. Malam ko zan iya ba mutum ɗaya sadakan gabaki ɗaya zuwa lada? Kwarai kuwa, sadaka duk waɗannan kana iya ba da sadaka ka ce ladan ya kai gare su, sawa'un sadaka ce jariya kamar ka yi abin da yana nan moriyarsa za a dinga ci, ko kuwa kuɗi ne ko taimako ne za ka wa wani da nufin cewa Allah ya rubuta musu ladan, wannan babu matsala. Malam ina fama da wata larura wadda idan ban yi in bai ci abinci ba ko ya daure kamar zan fita hayyacina, kansa zai daure kamar zai fita hayyacinsa, sai na ci abincin sannan zan ji. To ai asibiti zaka, idan ka je asibiti aka tabbatar wannan ciwon ba abin da za a iya masa magani ba ne, to kaga azumi zai iya faduwa a kanka, ka zama kenan mai larurar da muka faɗa mutum 12 da aka yi musu sauƙi su sha azumi. Daga ci akwai mai larurar yunwa, akwai mai larurar kishirwa, akwai mai larurar tsufa, akwai mai larurar hauka, akwai mai larurar yarinta, akwai kuma mai masu jinin al'ada, akwai mai shayarwa, akwai mai jinin biki, akwai duka mun faɗe su 12. Akwai matafiyi, akwai mara lafiya. To kaga kana iya shan azumi idan an gaya maka cewa wannan ciwon naka ba zai baka dama ka iya yin azumi ba, sai ka dinga ciyarwa a bakacin wannan azumin. Wanda ya ce tambaya ta ita ce, shin ya halatta ina yin zikiri yayin da hankalina da tunanina yana kan wani abu daban? Gaskiya an fi so mutum zai zikiri ya tara hankalinsa. In ka ce subhanallahi ka halarto ma'anar, ka ce Allah abin tsarkakewa ne daga mata da ɗa da jika da farko da ƙarshe. Allah ba a jingina masa tawaya, baya mutuwa, baya bacci, baya gazawa, shi ya kowa, shi ya komai, baya bukatar kowa da komai a wajen kowa. Subhanallahi ka duk ta ɗauki waɗannan manonin. In ka ce alhamdulillah ka halarto duk wata ni'ima da Allah ya maka, ka shigar da ita cikin godiyar nan. Allah ya yi ka, ya baka lafiya, ya baka ido kana gani, wani bai da ido, ya baka hanci kana shaka, ya baka kaza. To ka dinga halarto da wannan godiyar da kake wa Allah. In ka ce wala ilaha illallah, kana nufin ka ɗau alkawari ba za ka bauta wa kowa ba sai Allah, ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi bid'a ba. Sannan ka ce kuma wallahu akbar, kana nufin ba wani abu da yake girma a gurinka kamar Allah. Da haka kana girmama Allah, kana girmama dokokin Allah, kana girmama manzannin Allah da annabawan Allah da duk wani abu na Allah a gurinka mai girma ne. To haka ake so ka dinga halarto da ma'anonin. Amma kana haka kana waya kana kallon game kuma kana subhanallah walhamdulillah, kana waso kuma kana subhan. Dan Allah, ko babban mutum ne yanzu kuka zauna kuna tauna da shi, ka je fadar sarki za ka karɓi wani saƙo ko za ka ba da wani saƙo, sai ka ɗauko waya haka kana na'am ina jin ka mai martaba na'am. Dan Allah fadawa in ka ci sa'a me za su yi ma? Ko ka je a ce an gayyace ka, wato mai girma gwamna ko mai girma shugaban ƙasa ko mai girma ciyaman,
ya gaice ka za ku tattauna wata babban magana kawai sai ka ɗauko waya ka kana wasa ina jin ka Mr. Firazda haka ne fa gaskiya ne ito okay dan Allah ka yi mutunci ko kuma sirikinka ne ka je gaisuwar sirikai baban yarinya ya fito da abokinsa kuma kai ka zo da abokinka za ku gaisuwa ka ɗauko kana yau baba ina jin ka dama na zo ne mu gaishe ka kuma mu ga dan Allah wannan shi ne misali to yanzu Allah kake wa zikiri kuma kana wani abu ai ka aje komai kawai ka kalli gabas subhanallah alhamdulillah ko kana abin to hankalinka yana kai wannan hudurul qalbin shine sirrin cin nasarar zikirin yasa wani zai faɗi la ilaha illallah 1000 wani ya faɗi ɗaya sai ɗayansa ta wuce 1000 saboda ikhlasin da yasa aka faɗe ta ya ninka na wancan da yawa to da ka sa Allah ka dinga halarto da girman Allah a zuciyarka ganin girman Allah din nan da ƙaunar Allah da kwaɗayin rahamar Allah da tsoron azabar Allah da sa ikhlasi da fifita duniya kalla me yasa aka ce in ka zauna da mutanen kirki zaka koyi abu 6 na farko zaka koyi ambaton Allah zaka koyi ƙaunar Allah zaka koyi wato girmama Allah kuma zaka koyi bin dokar Allah kuma zaka fifita lahira akan duniya sannan kuma zaka koyi wato me ake kiransa halaye masu kyau wanda zaka yi zaman mutane da su to da haka mutum ya haɗa hankalinsa a karamakalla wani ce malam ina godiya gare ka ga 'yan uwa baki ɗaya shekarun baya na rubuto takarda akan a taya ni addu'a Allah ya shirye ni akan wani babban laifi da nake aikatawa to malam yanzu Allah ya nisantar da ni akan wannan laifin don na yi wajen shekara 2 rabon da na aikata wannan laifin Allah ya ci gaba da kare ni da dukkan musulmi baki ɗaya to muna fata Allah ya ci gaba da kare mu da kai baki ɗaya Allah kuma ya sa wa'azi ya dinga mana tasiri idan muna yi Allah ya sa mu ƙara in muna kuskure Allah ya sa mu rage kamar yadda aka shina yau babban malaminmu Dr. Ahmad Bamba BUK Allah ya karɓi ransa a wannan rana ta Juma'a kuma an yi jana'izarsa ɗazu bayan an yi sallar Juma'a a masallacinsa na Darul Hadith ta wannan rana ce da ya kamata mu yi masa addu'a kuma mu roƙi Allah ya saka masa da alheri bisa hidima da yawa addinin musulunci yau 4 kenan ga watan 6 1443 kuma 7 ga watan 1 2022 kamar yadda ya zo an haifi Dr. Ahmad Bamba BUK a shekarar 1940 kuma ya rasu a shekara ta 2022 shekara 82 kenan waɗannan shekaru na dakta 82 wadda yake wata yakan ce sun faka ko ƙasa da haka amma dai shine abin da ya zo rasmiyan ya yi su ne gaba ɗaya ƙarar da su wajen neman ilimi da ba da ilimi wanda suka saba kamar mu da muke yawan zama da shi in yana gaya maka wahalhalu da tafiye-tafiye da zamansa a Madina da karatu lokacin da yake jawa Hamad Al-Ansari karatu da kuma zamansa a BUK da haɗuwarsu da Dr. Aminu Din da komawarsa BUK da kafa Darul Hadis za ka ga gwagwarmaya ce aka shata ta ilimi sannan kuma Allah ya azurta shi da haƙurin koyarwa wanda ya haƙuri ya zauna tsawon shekara 30 ya koyar da sahihul Bukhari da sahihu Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da Nisa'i da Ibn Majah waɗannan su ake kira kutubu sitta su ne usulus sunna duk ya karantar da su sannan ko bayan ya gama karantar da su ya shiga muwadda malikin irin su sunan na Darimi da yanzu wanne ake yi sharhu sunna na Bagawi ne ko to saboda haka kun ga ba abin da za a ce dokta sai dai a yi masa addu'a Allah ya karɓi waɗannan ayyuka da yayi Allah kuma ya ba shi gidan aljanna kuma alamomi guda 3 duk alamomin da suke nuna cewa lalle ana sa masa ran dacewa na farko haƙurin karantar da sunna da ɗaukan shekaru ana yi duk wanda ya san shi bai san shi da ko ba sai haddathana me ma'anan haddathana ka gani saboda yawan karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama ake kiransa haddathana to kun ga wannan shaida ce mai kyau cewa da hadisin annabi aka san shi sannan na biyu karantarwar da yayi tana nan ta bazu a duniya ta wuce Najeriya ta wuce Afirka
da mutane da yawa sun sha mun waya daga kasashe su ce da Allah suna son a tura musu kasussuka da CDs na dokta za a dinga sawa a gidajen talabishin da gidajen rediyo da sauransu. Kuma ne masa magana ce duk wanda ya nema a bashi, shi da kansa ya taba sawa, aka bugo da yawa aka kawo min ne ta rarrabawa mutane masu sha'awar sa karatuttuka a gidajen rediyo da talabishin. To kun ga wannan shine. Sannan na uku, rasuwarsa ranar Juma'a da kuma irin adadin al'umma da suka halarci jana'izarsa daga ko'ina. Ranar Juma'a akwai bisharori da yawa akan wanda ya rasu ranar Juma'a, sannan kuma ga yawan mahalarta jana'iza wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da mutum 40 suka yi masa sallah duk ba sa shirka, suka ce Allah ka yi maka gafara, to mutum 40 din nan Allah ba zai ce ku 40 ba kwa shirka ku ce in wawa na gafara in ki masa, ba ɗabi'ar Allah ba ce. Idan ko mutanen sun haura 100 to na ko ba sharaɗin wannan, inda mutum 100 kowa ya shiga sau ya yi alwala ya ce Allahumma gafirhu warhamhu, to ba za a rasa mutum ɗaya da Allah zai ji wannan roƙo da ya ba. To kuma balle dubunnan mutane wanda kowa ya gani yadda aka taru bayan an yi sallar Juma'a aka yi masa sallah. To muna fatan Allah ya yafe masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta, hidima da yawa addini da sunna Allah ya karba. Wasu lokuta zan baku wasu kisoshi guda 4 na haduwanmu da shi da wasu abubuwa da suka faru. Za ku ji da yawa a karatu yana yawan ambaton sunana akan wasu abubuwa da suke tasowa, to za ku ji wasu abubuwa masu darussa a ciki masu yawa, musamman a lokacin da wasu ka kai kara cewa ya kamata a fitar da dokta daga Najeriya saboda ba ɗan Najeriya ba ne. To za ku ji irin amsoshi da bayanai, wasu ma suna da tsofaffin laccoci na da ne masu yawa akan wannan, har Allah ya sa wannan ya wuce. Da kuma kissanmu na zuwa wajen tambari yabo lokacin da wasu suka kai ƙararsa kuma aka so a wulaƙanta shi, so ya samu labari ya ce lalle a kira wani duk inda nake. Muka je da ni da Dr. Bashir da Malam Abdulwahab da Malam Pakistan da Malam abin nan Mu'azzam Khalid da sauran manyan malamai waɗanda aka je, kuma Allah ya sa aka yi nasara aka kashe wannan maganar, kuma daga nan Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Shi kuma wanda ya niyan wulaƙanta shi Allah kuma ya ƙasƙanta shi. To wannan duk ya nuna mana cewa wannan bawan Allah ya yi masa rahama, ya ji kansa, kurakuran da ya Allah ya yafe masa, ayyukan da ya masu kyau kuma Allah ya karɓa, Allah ya sa yana gidan aljanna. Wani abu kwaya ɗaya da zan faɗa shine dalilin mallakan motata ta farko Dr. Ahmad ne, ta da wasa wannan ba. Ina zuwa gurinsa muna gaisa, sai na je a mashin na naɗe ƙafa wando na ɗaya haka, na faɗi ne sai na goge akan gwiwata na. To da na je sai ya ga alamar, sai ya ce lafiya, sai ya ce a'a na shigo tsakanin mota da mota ne sai wani ya karci babur ɗin nawa sai na faɗi, shi ne sai kafata ta goge. Sai ya ce san bai kamata ka dinga hawa babur ba, bai kamata ba. Ya ce ka jira ni nan da sati mai zuwa za mu yi magana. Sai ya kirawo Alhaji Yusuf Fantiya, sai ya ce muna so za mu saiwa Malam Daura mota, ka ba da gudunmawarka. Ya kira wani, ya kira wajen mutum 4 ko 5, sai da aka haɗa kuɗin sai kirawo makoci na Alhaji Suleiman, ya ce masa to akwai maganar da muka yi za a siyo Malam Daura mota, ku zo karɓi kuɗin aje a siyo. Ta ce mota ta farko da na fara mallaka wata Toyota Starlet, ita ce ko Corolla ce ko Starlet ce? Starlet, yawwa mai ruwan zuma, kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To wannan shine naje kuma na gaya masa, bayan na hau motar naje ya ganna a motar, kuma sai ya shiga ciki ya ɗauko wasu kaya masu irin na sarauta ɗin nan kala 4, ya ce min wannan kuma ka dinga sawa. Sannan na 3 ya ce min duk sanda na ganka kai rawani. Ya sa ga waɗannan suna ga duk sanda za ni wajen dokta sai na aje rawani na a cikin mota da alkyabba. Da ya gani sai ce ina rawanin kai na alkyabba, ce akramaka Allah, Allah ya taimake ka.
to duk sanda za mu sai na ajiye da yake ni ko ba na son sa alkyabba da rawani kowane lokaci, sai ya bani alkyabba ya bani rawani, ina jin rawanin da dokta ya bani da alkyabba da hula ta sawa, kuma ya sha naɗa min rawanin ma. Akwai lokacin da ya sama Profesa Ahmad Murtala ya ce naɗa masa, suka naɗa mu. To da mun fito na fito in kwana biyu sai in cire abu na aji, to sai na bar sa a mota duk sanda za ni gurinsa sai in sa alkyabbar sai in naɗa rawanin. Zai sai ce haba ko kaifa da na rabu da shi sai nan naɗe san aji a mota. To dokta yana da waɗannan abubuwa masu ban sha'awa da san ɗalibai da san karatu. Haka lokacin da zan koma a Gombe da 'yan Gombe suka zo 98 ko suka ce suna son fara tafsiri a Gombe. Da na ce to akwai mutum 3 waɗanda sai an gansu tukunna an nemi shawararsu kafin na fara zuwa Gombe tafsiri, da Dr. Aminu Din Abubakar da Dr. Ahmad Biuke da Sheikh Abdulwahab. Na ce sai an yi shawara da waɗannan, saboda haka sai da 'yan Gombe suka zo suka je suka zauna da su tukunna suka ce sun amince, sannan na fara zuwa tafsiri Gombe a tsawon shekaru 20 da yanzu da nawa kenan, da 3 ko da 4 ko da 3 kenan yanzu ina zuwa Gombe. To Allah ya ji kansa ya yafe masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya karbi kyakkyawar shaidar da ake bawa a kansa da hakurin koyarwa, kuma Allah ya yafe maka kurakuransa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.